Wai don Allah me muka ɗauki ‘ya'ya mata ne, mu maza me muka ɗauki ‘ya'ya mata? Duk lokacin da ka samu wata ‘ya mace ka ce mata kana son ta, ta nuna yardanta, sai ka san inda kai ka lallaɓe ta ka samu kai abin da kake so da ita. Gobe ka je ka zauna a majalisa, da an yi maka magana a kanta ka ce ai ‘yar iska ce ba ta da kamun kai. Bayan kai ne ka mata iya hikiman da za ka yi wajen ganin ka tarwatsa rayuwarta. Gobe ka je ka zauna a majalisa ka ce ‘yar iska ce ba ta da kamun kai, wa ya mutu wa ya tashi. To saboda Allah, ku da ake zuwa a zauna a gaya muku ita ‘yar iska ce, ku tambayi mai labarin ya aka yi ya san ‘yar iska. Ita fa ‘yar iska daman ma'aurinta ɗan iska ne. Kai fa ɗan iska ne, ka je kuma ka samu irinka, yau kuma ka zo ka zauna ka ce ba za ka aure ta ba saboda ‘yar iska ce. Saboda Allah me muka ɗauki ‘ya'ya mata? Akwai fa hisabi, wallahi akwai hisabi. Ya kamata a ce mun fara tunani. ‘Ya'ya mata haka Allah ya yi su da karyayyen zuciya, duk inda ka zo musu same-same kai wani abu ko meye kawai sai su yadda. Su haka ne Allah ya yi su, wallahi ba daƙiƙanci ba ne, su haka Allah ya tsara su. Daga lokacin da ka zage su ka ce musu daƙiƙai ko jahilai, wannan kuma da Allah kake yi, su haka Allah ya yi su. Sai ka je ka gama abin da za ka yi ka zauna kuma ka zage ta, saboda kai ne azzalumi, sai Allah ya saka mata.